Dan ya dan fulani tsoron Allah. Lahabi hazaki mamman baban galadi ma dan Musa. Jauna nan baka jauna kasa jauna. Liman dan hullu. Kamuri taya mi ake ciki. Zabagi yana rike dokta yanzu ma na gama tambayar kawai yawan ya ce kwana biyu ban dokta ba. Haba taya kai ku ai dan hullu launa. Shi ka je musalla. Allahu akbar ai da gani. Direban sallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina na Allah. Ina na Allah. Taso mu dai. Mu dai. Yau dakka nawa. Ce shiga gaban mu dai. To wa an Allah wurin ga. Tun ɗaya hwado ɗaya ɗibi mutum ya wuce da shi. Wani taimako zai mai kawai. Daga mutum da wuka yana wasa ta a ce na Allah ɗaya mutum ya tashi ya bi shi to gashi bai dawo ba Kai ko dole mun To ni ma sai kun yi addu'a. Shin Allah yanayin ƙasa so nawa aka haɗa ka da Allah ya tace ka Ka bi shi kuma yana da yuka. Assalamu alaikum. Ina na Allah. Ina wani na Allah. Ina wani na Allah. Sarkin hawa jama'a haƙi Kaiwa, kai ma na Allah haki. Ni kuwa na Allah amma wanda haka ina magana ta gare shi. Kaiwa, ba na Allah haki ba. Na Allah nake amma akwai uzuri gaskiya. Wallahi. Kaiwa, ba na Allah haki ba. Na Allah haki. duk yankin ga babu na Allah iri ne shi ka ba mu sallah Dakta, haka mun kai da kai. haka ba ka ba mu sallah ba A'a ko ne. Dakta gaskiya ne haka. Sheri za ka yi ne. sharin mi na Allah aka an ɗauki ƙuda ya hawa ta ga kanan na biyu Kai ka toma kai na ga alamun. a'a mallam ni ko sallah ban cika Kaiwa. wallahi ko sallah ta ban Kai ba cika na Allah haki yanzu ba. haka ban da tsarki Lahiya a Shi kai ma ba na Allah haki ba. to ga mu dai To tunda babu na Allah ciki dama wani bawan Allah na ya bada raguna guda biyu a ba bayan Allah. Tunda babu na Allah ciki wancan shi na Allah na bada. a'a tsaya mallam liman din wa a kawo alheri ya ce gaba na wallahi rago Allah ɗai ka raba ne a shirabu